kalmar suna ta hakika wacce na tantance, domin a cikin yan mata ba tamkar kin zarce. Indai kika rabu da ni mai suna tabbas zan zauce. Na baki akalata ga hannaye na zo kirke gani. Wayo Allah mai so wani lambin so kai ne. Samu diyar kirki mai tarbiyya ku da alkunya, mai sanyaya raina wacce take sona da farar aniya. Zo mi shiga lambun kauna in nuna miki soyayya, ki yi mini murmushin ki mai kyau wanda yake da ɗaruɗani. Indai kika min hakan to tabbas kin cika burina. Wazan wakan ba kai ɗaya nake ƙauna. Ni na cika burina nai soyayya wacce take da amfani. Kece mahaɗi ƙauna bani. Lallai soyayya ce mahaɗin ƙauna.